Tarihin Ummi Karama. Wace ce Ummi Karama? Salamatu Sani, wadda aka fi sani da Ummi Karama ko kuma Salma Muhammad Sani, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, kuma kyakkyawa wadda ta yi fice kuma take taka rawar gani musamman a cikin shirin fim ɗin Labarina, shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Arewa 24 da kuma tashar Aminu Saira wadda take akan manhajar YouTube. Haifuwa. Sannan jarumar Ummi Karama, kamar yadda ta zayyana, an haife ta ne a jihar Kano a karamar hukumar Nasarawa a wani unguwa mai suna Habadawa, kuma a nan ta girma, kuma a nan ta yi dukkan wasu al'amura na rayuwarta har zuwa matakin fara fitowa a fim matsayin jaruma a masana'antar Kannywood. Karatu. Sannan kamar yadda ta faɗi, ta fara karatunta na matakin firamare ne a jihar Borno, karamar hukumar Kukawa a cikin garin Baga, kafin daga bisani ta dawo jihar Kano, inda nan ne ta ci gaba da karatunta a matakin gaba da firamare. Fara fim. Sannan kamar yadda ta faɗa, jaruma Salma Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Ummi Karama, ta fara fim ne ta dalilin ƙawarta da ta rako location, kuma director ya ganta ya ce ita ma da ta iya, ta ce masa a'a, amma ya dage, hakan yasa ta je ta sanar a gida, kuma aka amince mata ta zo ta fara. Amma dama tun kafin hakan ita ma tana ra'ayin yin harkar fim, musamman ma a masana'antar Kannywood. Kuma fim nata na farko shine Bayan Mutuwata, wadda director Yahaya Sagir ya saka ta, kuma ta fara ne da scene 3 a matsayinta na sabuwar jaruma. Sannan ubangidanta na farko a masana'antar Kannywood shine Misbahu M. Muhammad, yayin su Aminu Saira da kuma Naziru Sarkin Waka. Amma kamar yadda ta zayyana, zuwa yanzu tana da ubayen gida da dama a masana'antar ta Kannywood. Haɗaka. Sannan jarumar Salma Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Ummi Karama, ta fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama a masana'antar Kannywood, kamar su jarumi Adam A. Zango, jarumi Yusuf Sasin, Ali Nuhu, Baballa Hayatu, Lawan Ahmad, Garzali Miko, Dadi Hikima, Isa Feroz Khan, Salisu S. Fulani, Ahmad Sadiq, Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Maryam Gombe, Maryam Malika, Maryam Waziri da kuma Tima Yola da sauransu. Jerin fina-finai. Sannan ta fito a fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, kamar su Labarina, Ke Duniya, Mijin Aro, Bayan Mutuwata, Asin da Asin, Babbar Tawaga da dai sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, abincin da ya fi burge ta shine tuwon laushi miyan taushe, wato miyan kuka. A bangaren kaya kuwa, dogayen riguna ne suka fi burge ta, wato abaya. A bangaren fina-finai da ta fito kuwa, wadda ya fi burge ta shine fim ɗin Labarina. Sannan babbar ƙawarta sunanta Ikilima Yusuf. Kana kamar yadda ta faɗa, Ummi Karama suna ne da ake kiranta da shi lokacin tana ƙaramar budurwa kafin ta zama babbar mace. Sannan ba ta taɓa soyayya da ɗan Kannywood ba, kuma tsakaninta da Yusuf Sasin Lukman na Labarina aiki ne kawai, amma ba batun soyayya. Sannan a bayan kasancewarta jaruma, tana da shagonta na sai da kayayyaki, sannan tana da shagon ɗinki kayan mata wadda ake mata aiki ake biyanta. Sannan shawarar take ba wa masu shirin shigowa masana'antar Kannywood shine a duk sanda suka tsinci kansu a masana'antar, su kasance masu haƙuri da mai da hankali wajen ganin sun cimma burinsu wadda ya kawo su masana'antar. Sannan da aka tambaye ta za ta iya auren ɗan fim kuma ɗan crypto, jarumar kamar yadda ta zayyana ba za ta iya auren ko ɗaya daga cikinsu ba, amma idan ya kasance dole sai ɗan fim za ta aura, wadda za ta iya haƙuri ta aura shine Aminu Saira. Sannan da aka ɓata zabi tsakanin Aminu Saira da Ali Nuhu, wadda ta zaɓa shine director Aminu Saira. Tsakanin Yusuf Sasin da Naziru Sarkin Waka kuma, ta zaɓi Yusuf Sasin, wato Lukman a Labarina. Sannan kamar yadda ta zayyana, halayensa guda 3 su ne kamar haka: yawan surutu, saurin fushi da kuma kyauta. Sannan a ɓangaren waka, tana jin waƙar Auta MG Boy da kuma mawaƙi Umar M Sharif.
Sannan tsakanin Umar M Sharif da Lilin Baba, ta zaɓi Lilin Baba saboda kyawawan halayyansa da kuma girmama ɗan adam kamar yadda ta zayyana. Sannan babban burinta shine ta ga ta yi aure, ta haifi 'ya'yanta, asirinta a rufe, cikin rufin asiri da kwanciyar hankali, domin ta gaji da gwagwarmaya a masana'antar Kannywood. Sannan a fim ɗin da ta fi shan wahala shine Sanda, fim ɗin Dadi Hikima. Sannan abin da ya fi ba ta farin ciki kuma shine ta ganta cikin 'yan uwanta, yayye da ƙanne suna taɗi suna nishaɗantuwa, hakan yana burge ta sosai. Kuma abin da ta fi tsana shine ƙarya, ba ta son maƙaryaci. Wannan dai shine tarihin jarumar. Ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV, taku ce.